Ga labaran mai karanta Nura Muhammad Ringim. Fasinjoji na jirgin jigilar nan da ke kara kai na tsakanin Kaduna zuwa Abuja sun shiga wani hali na ɗumauta a yayin da jirgin ya kasa a cikin jeji a hanyarsa ta Kaduna zuwa Abuja. Rahotanni dai na cewa mintuna 5 bayan jirgin ya bar tashar rigasa a Kaduna ya tsaya cak babu gaba babu baya kimanin karfe 7 na safe. Wani fasinja na wannan jirgi dai ya ce ba wannan ne karo na farko da jirgin ke cijewa a hanya ba, domin a wani karo sai da suka shafe awanni 6 kafin su isa Kaduna daga Abuja a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Wani injiniya da ya yi wa fasinjoji jawabi ya ce akalla za a shafe awanni 2 kafin wani kan jirgin ya kawo musu ɗauki daga Abuja. 'Yan Najeriya na bin wannan jirgi ne domin gudun masu sace jama'a da neman kuɗin fansa a hanyar Kaduna zuwa Abuja. Wasu rahotanni na cewa shugaban majalisar dattijai na Najeriya ya biya naira miliyan 100 a matsayin sadaki na wata amarya da shugaban majalisar dattijan ya angwance da ita cikin sirri. Wannan da yana zuwa ne bayan da shugaban na majalisar dattijai ya ce Najeriya ta talauce, a saboda haka dole ne ƙasar ta haɗi basussuka daga ƙetare domin biyan bukatunta. Wasu majiyoyi dai na cewa shugaban na majalisar dattijai ya auri wata mai suna Zainab cikin sirri a Maiduguri, jahar Borno, kuma ya bata wannan kuɗi ne jim kaɗan bayan an nuna masa ita. An dai bayyana cewa tuni amaryar ta gwangwaje kanta da gidaje guda 3 da wannan kuɗi saboda yawansu, tuni kuma ta koma wani katafaren gida a Abuja mallakin shugaban majalisar dattijan. A jihar Kano, wasu ma'aikata na asibitin Sheikh Isiyaka Rabi da ke Zoo Road na kokawa a bisa rufe asibitin da gwamnatin jihar ta Abdullahi Umar Ganduje ta yi. Ga ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan asibiti a wani taro na manema labarai da suka gudanar. Dole yake anan gurin gaba ɗayan sai a cikin bakin ciki. Bakin ciki in the sense that mun tsinci kan ma wani yanayi da bamu san inda zamu yi ba. Ba wanda muka sani sai Allah, ba wanda muka sani sai gwamna Ganduje. Shi ya kamata ya tsaya tsayin daka akan an gani an yi mana abin da ya kamata. Mun san Ganduje